Hayaya Nina Hayaya soyayya muke me na ke ɗaice a ruhina nake na rufe alƙawarin mu ba za na karya ba. Haya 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 zuciyar ki kawai nake nema, ki bani masauki na gaban kuma kin ban dama na daina mafarki. Ya kamata ki dubi uzurina komai ku zan baki. Dubi yadda ku so ya sauya ni na zama kamar bawa, wanda ke ciki za ya shaida ni so na akan kowa. Kar ki bar so har ya rauni dan zan zama gawa. Inda ke zani jajirtiya ni na kiban dama, so nake in cirewar so zo min na alfarma. A kwaliyan fasalin ki ko zara tsarayar kudin gulma, babu shakka ke ce zaɓina ke ce madubina. Ko ki so ko in kike ce ɗaya nan sa cikin raina, zan jira in har da sauran rai so za ki amsawa. Haya haya Nina haya haya in na ganki na dinga yin shauki ba za ni nutsuwa ba. Da Allah ki ce na rakaki ba zan yi kiya ba, ko garin haka zan ji dan sanyi ni na kan duba. Suna ki yana ta tasiri a cikin zigatana, duk wanda ya ce na kyale ki tabbas yana kaina. Amma in za ya wasa ki to zai ci rankewa. Nasara na akan kaina ko ban yi dace ba, na yi riko ban nufin cuta ba yau da rana ba. Na sani so ya kan sanya kai da shan dabarewa, ni na zana barin kishi kenan ba haƙura na yi ba. Dan ki yi nazari akan suna ban zo da ƙarya ba, ke sani ke ce a ruhina ba za ni sauyawa.